A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir jama'a muna tare da shahararren sha'irin nan da aka sani a Najeriya mai yabon manzon Allah wato Mulhamillah Hafiz daga jihar Kano. Akramakallah, a farko a takaice za mu so kaɗan ba mu kaɗan daga cikin tarihi ka a gurguje. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. da farko dai sunana Mulhamillah Hafiz, an haife ni a unguwar Mazugal a cikin birnin Kano da lokacin Gamma. Da dai ka ce a takaici. Farko dai na yi karatu na Qur'ani mai girma a Mahad Sheikh Manzo Arzai, ita ma duka a nan kofar Mazugal take. Sannan na yi karatu na littattafai a hannun mahaifina makaranta wadda ke a cikin gidanmu Nurul Islami, wanda mahaifina shine Malam Hafiz Abdulkadir, wanda shine shugaban Hilabus Zikirin Layi na Kano State baki daya. Zakiri kenan. Na Allahu Akbar. Kanan na yi firamare ta Adakawa Special Primary, da kanan na yi secondary ta Kwakwati, da kanan na tafi Polytechnic, wanda har yanzu ni ɗalibi ne na karatu a kai da kuma neman ilimin littattafai haka. Alhamdulillah. To ina jin dai wannan shine dai takaitaccen tarihi na a takaici. Na'am. To sai kuma maganan fara yabo, kaman za iya faɗa mana daga yaushe aka fara wannan harka ne ban manzon Allah, duk da gashi a gidan zakirai ka fita. Gaskiya ina ce ga lokacin da na fara yabon manzon Allah ban sani ba. Domin ni na taso a gidan yabo ne, mahaifiyarmu kawai mun ji tana yi. Misali kamar irin a gida ka ji uwa tana wake-wake irin haka, abin mahaifiyar mai ban manzon Allah take ko da yaushe. Har ta kai ta kawo tun ba ma fahimta muka gane cewa zikiri take da yaban annabi ko yaushe. Har ta kai ta kawo nake gane cewa zan iya yi ni ma. Tun ban iya rubutu ba na fara yaban manzon Allah. Da yaran ta kenan. Idan na yabo sai yanzu in gaya wa mahaifiyata ce na yabo. Ban iya rubutu ba sai ta ce gaya min, na gaya wani ta ce na rike maka. In na je na kare wani ta ce in zo ce ga wani na kare ta ce ka ji wanda kai ɗazu. A haka har na gane na fara iya rubutu, zan iya ɗaukar takarda rubuta ce gashi na ya amshi, gashi na fara ina yin baiti. To akan haka sannan kuma da daɗawa muna ganin yan uwa sha'irai, musamman Maulana Sharif Rabi Yusuf Baba, wanda ba zan manta ba akwai lokacin da mahaifinmu har gida yake gaitan shi ya zo ya zauna a cikin falon ya ringa yabo muna yi masa amshi. Allahu Akbar. Ba ma wai da kayan sauti a wajen. Na'am. Yana yabo muna amsa masa. Wani lokacin kuma zan ringa jin kasidun nasa a kaset haka a wajen mahaifina. Wani lokacin da kan shi mahaifi zuwa ya rikodin din nasa. Da saboda haka na waye da kasidun Sharif Rabi'u, saboda haka koda yaushe suna zame mun ma'auni a cikin abubuwan da nake neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk da ka dan shigo kaban dama zan maka tambaya, yaya alakar ka da marigayi Sharif Rabi'u, saboda da yawa mukan gan ku tare a jirgin ruwa ko a wasu guraren yabo, har da ya rasu mun gan ku a gaba cikin wurin wata satirta shi. Ba zai musantu ba. Allahu Akbar. Na gata da Sharif Rabi'u su mun baba, na ɗauke shi tamkar mahaifina, domin ba na iya aiwatar da komai ba tare da ya sani ba. Kuma duk abin da ya mun umarni na iya ƙoƙarin tafiya a kai, ba na ƙaunar in saba. A haka muka tafi a haka har Allah ya kawo sanadiyar da muna tare da mu rawar harka. Muna tare gwari. To a wannan harka ta yaban manzon Allah, ko za a iya faɗa mana wani abu ne aka taɓa maka wanda ya faranta maka rai, wanda ba za ka manta ba? Abubuwa dai da yawa, amma akan ce a iya tuno abu guda ɗaya haka. Gaskiya ba abin da na zauna ina tunani a cikin manzon Allah yake ƙara nutsar da ni irin yarda da annabi na ziyarce shi.
to in na tuna wannan kawai ni komai an gama mu, ba abin da nake so ni a rayuwa ta dama ni in je in ga raudan manzan Allah sallallahu alaihi sai wasallam. zama da cewa kuma gashi da lokaci yayi kawai sai in ji ni gane a gaban manzan Allah. To wannan abun ina cikin abin da kawai in na ji shi yana ƙara nutsar da ni a cikin kaunar da nake wa annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin ziyarori da kai, shin da wanda ka biya da kuɗinka da wanda ka samu cikin harkan yabo wanne fi yawa? Ka wato wanda na samu ya fi yawa. Allahu akbar, cikin arzikin annabi cikin arzikin manzan sallallahu alaihi wasallam. domin mun gode wa Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. To Allah shi Tunda aka fara ziyarar har yanzu bata yanke ba. Alhamdulillah. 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 A yanzu haka muna jiran tafiya ne. Allahu Har masa a gurin Allah. sallallahu. Ba abin da za mu ci manzon Allah sai godiya. To a kusa da ƙarshe a cikin waƙoƙi akan ce bakan damiya, duk da cewa wasu sukan abu, to zan maka wannan tambayar, shin kana da bakan damiya ne a cikin waƙoƙinka koko babu, koko ya abin yake a wurinka? To ni idan an tambaye ni bakan danya ta aka su duna. To ni diwanin Shehu Ibrahim ne. La ilaha illallah. Saboda duk abin da nake a cikin kasiduna kuma ina duba diwanin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. To in an ce mun bakan damiya kawai sai jira kama baiti shi. La ilaha illallah. To amma wasu sukan ce baharun nada domin suna ganin title komai ina cewa baharun nada baharun nada baharun nada. To shi wannan kasidu ne irin na baya na farko, ita ce kasida ta da kuma ita ce bakan damiya ba, amma duk wanda nake yin ta ina jin ta ita ce kawai bakan damiya ta, amma ni diwanin Shehu Ibrahim shi ne bakan damiya ta. Alhamdulillah. Na muso ko da amshin ita wannan baharun nadan wanda ake danganta ka da ita, komi in an ce baharun nada muna min nafis, ko da amshin ta da baiti daya. Salli ala sayyidil wujudi Muhammad ya baharan nada. Ni na zo gun ka kula da ni, mai waraka mai magani, na zo kai mani lamuni, suturar ka nake so mujita ba. Abul Qasim na fake da kai, Abu Ibrahim baya kai, komai sai an hada da kai za a dace annabi shugaba sallallahu alaihi wasallam. To akwai wata tambayar da na so in maka, shine marigayi Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, shi kuma ya alakar ka take da shi? Na'am, wato Malam Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege alaka ta da shi tun zikiri ne, shi zakiru ne. Asalin shi ma A zakiri. zikiri mu muka haɗu da shi tare, faɗi tashi ana zikiri. To muna wannan abutar, wata kuma sai na daina ganin sa. Wani lokaci akwai wannan makidan Umar Alibaba ya kasa tsohon mai fiya. Muna zuwa wurin muna buga kasudu, kawai sai daga fada yazo yace kwana biyu ba ma haduwa da kai, gashi tun da'irar zikiri yanzu ni kaina ba na zuwa da'irar zikiri, amma yanzu ina yin harkan video coverage. Ok, lokacin yana video coverage. Amma lokacin da yake zikirin dinki yake irin na hannu. Ni kuma ina dinki na keke. Ok, da alaka ke, alakan ya gara haduwa. To a wannan lokacin sai yazo zai buga wasu kasidunsa, ni ma zan buga kasiduna. Na buga wata kasida ta Sayyida Amina ya ummul ma'aiki. Allahu akbar. Shi kuma sai zo ya buga wata waka Mahmudu Maceci na Habika Ahmadu Maulana. Amma a lokacin bugun da na farko, ba wanda na baya ba, na gani. tun kafin a wannan lokacin ya je gidan Shamsani na tun a lokacin. To daga baya sai wata rana na ƙara zuwa zan ƙara wata kasidar, sai muka zo da ramla kanwaka kenan. sai ne mai izini ce da Allah yana son kanwata za ta amsa mishi. Allahu akbar. Za ta amsa mishi wata kasidarsa ne. Sai ta amsa mishi a wannan lokacin. Shi kenan kuma daga wannan lokacin, wani lokacin in zai zo studio sai ce gani na tofa zan zo studio, za ka zo? In zan zo ce ni ma ina hanya zan zo, ina da aiki. Sai mu haɗu a nan a yi ta tattauna a cikin manzo Allah.
har ta kai ta kawo abutar tamu ya dawo cikin gari muna tare muka koma ɗaki ɗaya har ɗaki ɗaya muke kwana a gida komai na ya zama tare to daga baya kuma mai haɗawar ya ƙara haɗawa ne Allahu akbar sai aure ya zamana ya aure kanmu shi ke nan ba na manta akwai lokacin da ya ce mun kai akwai wata kasida da na yi ba na karanta ma ita gazita sai ce kawai yana karanta yana ji lambaika da ce ai wannan kasida muna ta abun nan a ciki har da wani littafi a hannuna aro shi ne littafin na ce ne kan kai hadiya da ita alaba shi kaje can ku karata da mai littafin sai daga ba sai yake gaya mun cewa a'a ice ka manta wannan littafin ba naka bane sai ya dawo mun da gida muka je ya ce kai gobe nan maza a buga kasida muka tafi tare da shi muka je aka buga kasida ni ne amshin ta ba za a je da amshin maza daga baya ce kai ya kamata saboda ta yi wannan waƙar kasidar ta zo ta yi haka dai abubuwan da suka yi ta tafiya har lokaci ya lokaci Allahu akbar yanzu ƴaƴan fada kamar nawa ne kuma yanzu suna wani hali ne suna na cikin ƙoshin lafiya yanzu ƴaƴan shi dama biyu ne na'am akwai Khadija akwai shi Fasihul Lisani wanda shi a takaice yanzu ita Khadija ma ina jin saura kan ta hada da alƙur'ani shi kansa Fasihul a yanzu haka ya kai kusan 30 Allahu akbar kun sa shi yana dan taba yaban Fasihun koko shi an kisa shi sai shi ma yana yakan yi saboda ya taso da san abun kuma Allahu akbar kwarai kuwa dan wani lokacin muka zaunar da shi kaji yana tayyaban na mahaifinsa sosai kuwa yana yi sosai kuka zo da yana hannunka ne yanzu koko yana alhamdulillah to yanzu abu guda biyu muke bukata na farko za mu so ka ɗauki ɗaya daga cikin waƙoƙinka ɗazin ya ce baharin da to yanzu kai ne za ka zaɓi ɗaya kai mana baiti biyu ko a takaice yan baituka rabbana salati ga rasuliya abul bushra asalin wusuli mai faɗi mato az-zahara kai ta yin salatin adadin sunan ka kankara gumma ɓuɓɓugar rahama sayyidi rasulallah jinginar bayi manzan Allah ya matattarar rama sayyidi rasulullah duk yaban da nake ma na sani kana jina ya rasulallah ɗauke mun hijabi a idona in ganka in kalle ka a zahiri idanuna la ilaha illallah muhammadin rasulallah ya majinginar bayi manzan Allah ya matattarar rama sayyidi rasulullah sayyidul wujudi muhammad rasulullah sayyidul wujudi muhammad rasulullah tafiya umman maza sirri haska hanya sannan adali karimi da cikar wilaya tura ne in ƙara tafiya kar in juya ya abul futuhi jikar rasulullahi sayyidul wujudi muhammad rasulullah wai shin ina gwanin da ya kai namu daha kyawun ɗabi'a da hikima ga fasaha ko kafirai na da sun shaide shi saha wa ya kai yana bu Muhammad Rasulullahi sayyidul wujudi Muhammad Rasulullahi bakon da ya zo gidanka garin Madina roƙo nake na dawo domin mu gana in yi baituka a inda kake har in zauna babul ilahi Muhammad Rasulullahi sayyidul wujudi muhammad rasulullah kai Allahu akbar alhamdulillah na san masu kallo suna cike da farin ciki to a ƙarshe wata shawara zaka ba masoya da kuma sha'irai alhamdulillah wato abinda nake so farko mu fara da mu sha'irai na'am mu gane cewar wannan aiki namu ibada ne kuma ibada wadda take a saman ibadu na'am hidima ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina kira ga yan uwa cewa ka sani cewa yau in kai ne gobe ba kai bane kafin ka an yi wani kana nan zaka ga wani bayan ka kuma za a yi wani saboda haka mu kasance masu taslimi duk wanda muka gan shi
da haske a cikin lamarin manzan Allah duk kankantarsa mu girmama shi duk kankantarsa mu girmama shi sannan mu kuma na ƙasa wanda muka gan shi na sama ne to ba shi girmansa na su ne gaba-gaba a cikin hidimar manzan Allah sannan kuma masu saurari mu kasance masu yi mana adalci akan irin abubuwan da muke faɗa. Soyayya ce, duk abin da ka ji baka gane masa ba tambayi wanda ya yi abin ya fahimtar da kai abin da baka sani ba, kar ka yanke masa hukuncin abin da baka sani ba. Wannan shi ne da yan uwa sha'irai ina ƙara ja mana hankali na mu nemi karatu. Allah ka bar mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. A yi mana addu'a a cika mana da Allah mun yi tosiri da zama da tashin manzan Allah, Allah dan rayuwar manzan Allah, Allah dan imanin manzan Allah, Allah mun yi tawassuli da ibadun manzan Allah, Allah dan sahabban manzan Allah, dan matayen manzan Allah, dan ƴaƴan manzan Allah, dan jikokin manzan Allah, dan salatul fatih da ke fita kan harshen shehu Tijjani, Allah dan kaiwa da komarwa shehu Ibrahim a cikin manzan Allah, Allah don kusancin Maulana Shehu Abdul Fatih da manzan Allah, duk inda bai cika ba Allah ka cika mana shi da manzan Allah. Najeriya kasar mu Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Najeriya kasar mu Allah ba mu da kasar da ta fita sai Madinar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ba mu lafiya da zama lafiya a cikin ta. Dukkanin fitintunu Allah ka yayi mana albarkacin sayyidina Rasulullahi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم عليه حق قدره وميزان العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله.